Jama'a masu kallon mu assalamu alaikum barkanku da wannan lokaci barkanku da sake saduwa da ko a zauren mu na zance inda muke gabatar muku da shirin kowace ranar juma'a da karfe 2 muna nana tashi kowace ranar talata da karfe 2 kaman da kuka shina inda muke tattaunawa akan abubuwan da suke faruwa a cikin al'umman mu da duniya da baki daya musamman ma a Afrika To jama'a yau zamu ci gaba da tattaunawa akan matsalolin da muke fuskanta a yau da kullun yau zamu tsaya a nan kasar mu Kamaru a musamman a nan birnin cinikayyar Kamaru Duwala amma yau zamu tattauna akan tashin kabilanci kun san cewa kwanan nan a ta Duwala ta biyar nake tunawa an samu matsala na kabilanci zamu tattauna akan wannan domin zaman tare ba lalle shi dan uwanka ko wani abin nan ka ba ba lalle wanda kake yare daya da shi bane dan uwanka musamman mu duka a kasar Kamaru ɗan uwa ne a fadin duniya ma hakan nan amma kafin mu shiga shirin mu zan gabatar muku da baki mu a hannuna na dama muna nan tare da Mallam Dauda Labaran inda yake amsa mana kira a kowace rana idan muka yi masa Mallam Dauda assalamu alaikum barka da zuwa zauren mu na zance to wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh muna godiya da kasancewa mu wannan zaure na zance da kuma wannan gidan talabijin na DBS mai albarka to muna fata abin da zamu fada da ya zai karu al'umman mu masu sauraron dumbin masu sauraron wannan tasha ko masu kallon wannan tasha insha Allah matalla mu ma mun gode muku a hannuna mu hako muna nan tare da Mallam Labaran Bagobiri inda yake gabatar muku da sharhan jaridu a kowace rana Mallam Labaran assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah rabi'atu barka masu kallon mu barkanku da kasancewa tare da mu kuma muna fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen mu wanda muka shirya muku kuma zai amfanar ga al'umma gabaki daya da fatan Allah madaukakin sarki zai ba mu dama mu yi bayani yanda ya dace insha Allah to jama'a zamu je mu saurari rahoton da Mallam Labaran ya shirya mana shi mun dawo jama'a masu kallon mu assalamu alaikum barkanku da wannan lokaci Batun mu na yau zamu yi ne akan kabilanci da ya kullo a kasar Kamaru ko ce kabila tana tinkaho tace tafi wata kasancewa yar kasa ita ce tafi cancanta da mallakan kasa a kasar Kamaru to me ya kawo wannan bambanci a halin da ana zaune tare ba tare da wata matsala ba wannan rikici na nuna fifiko wannan ba aqidan ɗan mulkin mallaka bane kuwa na son raba al'umma domin su mulki ɗan ƙasa su kwashe dukiyoyinsu ko kuma kuna ta yakar junanku ko kuma ɗan siyasa ne suke tusa irin waɗannan ra'ayoyuka kowanne ne dai ya kamata mu yi hattara shekara ɗaruruwa da al'umma ke zaune lamin lafiya ba tare da wata matsala ba sai yanzu ake nema a tada hankalin al'umma musamman ma a nan birnin cinikayyar kasar Kamaru Duwala tun shekara fiye da 200 al'umma na zaune ba tare da rikici a tsakanin su ba tare kuma da kabilu suke mu'amala dukkansu sai akan maganar sarauta kawai za a bijiro da wannan maganganu wanda ya tada hankalin al'umma gabaki daya Wancan yana nuna cewa shine yafi cancanta wannan ma na tinkawon cewa shi ya riga kowa kada mu manta akwai tarihi wanda ke rubuce wanda kuma ɗan mulkin mallakan suka san wane ne farko akwai bakon safe wanda shi ke taran na yamma wasu na tuhumar gwamnati da cewa ita ta bijiro da wannan rikicin wasu kuma na maganan cewa kungiyoyin siyasa ne da kungiyoyi masu zaman kansu suka kawo wannan tsari ta kabilanci a nan kasar Kamaru wannan ne kuma dalilin tabarbarewan al'amura na zamantakewa a nan kasar Kamaru ba za ka san zaman lafiya na da dadi ba sai ka rasa shi saboda haka dukkan al'umma ta yi hattara saboda shiga wani hali musamman ma na yaki tsakanin kabilu wanda ke da hatsarin gaske ya kamata mu fahimci muhimmancin zaman tare wanda addinan mu gabaki daya ke kira da cewa a zauna lafiya ba tare da tashin hankali ba ya kamata hukumomin gwamnati su dauki wannan matakai da ya dace domin magance wannan kabilanci ko da yake ana tuhumar gwamnatin da cewa tana amfani da wannan domin tabbatar da mulkinta muna fatan Allah madaukakin sarki zai tabbatar mana da zaman lafiya tsakanin al'umma a nan kasar
Amin ya rabbi, Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya domin ba abin da yafi wannan ko da kudin ka ba zaka iya sayan zaman lafiya ba. Malam Dauda labaran meke kawo kabilanci kuma wani sharri yake kunshe da shi? Eto bismillahirrahmanirrahim wassalatu ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Eto abin da yake kawo kabilanci ya danganta da dabi'ar mutane. Haka. To kaga shi farko dai kaman mu musulmai in ka duba alqur'ani Allah yayi maganan wato kabiloli inda Allah yake ce mu halice ku inna halaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila ta'arafu. Mu halice ku kabilu da al'umma daban-daban domin me ku nemi sanin junanku. To kaga shi qur'ani ya riga ma yar bagardama, dole ne ai cudanya wani zai tashi daga wannan guri yaje ya zauna wancan gurin, kamar yanda malam labar ya faɗa a cikin rahoto wanda yake bakon safiya zai tarina yamma. To kaga haka rayuwa ya kasance tun farko, tun da lokacin da annabi Adam ya sauko bayan kasa, Allah ya ce walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'a ila, za ku zauna bayan kasan nan ne gurin da za ku yi rayuwa har ya zo ƙarshen duniya ga baki daya. To shine kin san sha'anin siyasan duniya yau yanda al'amura suke kasancewa, wato ana raba kan mutane ne domin hankalin su kada ya je, domin duk wani abin da zaka gani wannan algus ne da tura suke kan shiryawa wanda yake a kauda hankalin mutane akan abubuwan da za su yi ya amfane su, musamman a sha'anin maganan tattalin arziki. Dan yau duniya duk abin da ya danganto ake yi, ko sha'anin addini zaka gani ana so ka siyasa ciki, ko sha'anin wasanni kamar na kwallon kafa da sauransu abubuwa ana sanya siyasa. To sai zamanto yanzu ɗan siyasan suna so su yi amfani da wannan daman dan kowa ya nuna cewa inda yake shi ke da asili, wanda ya zo bai da wani asili. To kuma tarihi na nan, shi tarihi ba abu bane da za a iya share shi, ko kuma ba abu bane da zaka zo ka faɗi ra'ayinka. Abu ne da yake tabbatacce kuma rubutacce, an tabbatar. To sabila da shi abinda za mu iya faɗa wannan farko, kamar yanda na ce ɗabi'ar ɗan adam ne, ɗan adam ko da yaushe in ana zaune man lafiya ne zaka samu waɗansu da za su tada wani fitina wanda zai kawo haddasa tsakanin wannan kabila da wannan kabila, a samu tashin hankali. Kuma irin abin nan ba ma daukan karatu ne, yau a duniya muka duba abin da ya wuce kasar Rwanda tsakanin Tutsi da Hutu, to ba rayuka dewa suka salwanta, aka rasa rayuka dewa. To kaga irin abu haka yana kawo yaki a kasa, kuma wanda ba za a iya maganin sa lokaci. Gashi dai maganan shashe English nan da muke gani yau yayin da abin ya zaba kamar wasa-wasa, ci gaba da tabarbarewa yake yi. To sabila shi aka kawo kuma wani maganan kabilanci yanzu, kamar yanda kika yi magana dazu ainihi ba duwala na biyar bane, duwala na hudu ne, duwala na hudu ne inda suke kira Bonaberry. Mutane suka yi gangami, suka yi zanga-zanga cewa an saka wani Bahaushe cewa shi sarkin gargajiya ne mai wato matsayi na uku. To kaga duk irin wannan abubuwan sun manta kuma da tarihin wannan anguwan, cewa ga lokacin da Hausawan suka zo babu ma sunan ma kamaru haka a tabbace, babu ma sunan kamaru haka a tabbace. To Hausa kuma suka zauna wannan gurin, gurin ma ya zama su kaman zango ne, dan kin san shi Bahaushe dan Fataucci ne, kuma waɗannan su ɗan su ne, ɗan kamun kifi ne, a bakin ruwa kurun ake samun su. To Bahaushe shi kuma ko ina zaka same shi, kuma duk inda yake kasansa ne, domin shi ke nome wannan gurin kuma ya zauna, ba wai wani ne ke zo ya bashi wannan kasan ba. Kuma a cikin abin nan dokokin ma kasa an san wanda ya fara zuwa shi ne ke zauna, shi ke da guri. To irin abu abubuwa haka, rashin jahilci yana kawo shi, da kuma sha'anin son kai na siyasa. To kuma mutane suna manta cewa yanzu zamantakewa an cudanya, yanda ba za ka iya tantance ko Bahaushe ma ka tantance tsantsansa, shi Bahaushe ne za da wuya za ka samu a danginsa wani reshe ya shiga cikin wani reshen, kamar yanda Allah ya faɗa kowa haka yake. Babu wani kabila na ta ita tana nan tsarkakakkiya ba ta da wani alaka da wani kabilan, ko a cikinta babu wani jini da ya shigo da wuya. To sabila da shi abin jahilci na kawo shi da son rai. To da kuma wasu suna son su yi amfani da wannan domin me su samu wani matsayi, domin shi wanda ya kawo wannan abin matsayi yake so, cewa me yasa za a sanya wancan shi ne sarkin gargajiya, wannan sarki ne wanda yake wakili na hukuma a anguwan, haka shi yake nufi, wakili ne na hukuma a anguwan shi ke na tsaya na, amma kar a kira shi da sunan sarkin gargajiya.
to nan ne fitina yazo to in an kira shi ma sarkin gargajiya me zai rage maka me zai kara maka rayuwa ake so mutane su samu walwala yo an gani a kasashe da yawa kaman kasan Faransa kaman kasan Ingila a London ma zaka samu wanda ba asali ɗan kasan bane amma kuma su zama magazin gari kaman yanzu kaman London haka an ce asalin sa dan Pakistan ne ita ma Ani Hidalgo a Faransa asalin ta Air Espanche ka gani abubuwa haka Allah ya sa mu gane malabaran bagobre al'umman kasar Kamaru na zaune shekara da shekaru ba bambanci to ga ka meke kawo yanzu wannan al'amuran da yake ta tabarbarewa gaskiya Rabiatu wannan abin ya birkita hankalin ɗan Kamaru gabaki ɗaya wanda har gobe suna tambaya wannan abin bai bijiro ba sai dalilin harkoki na siyasa haka zamu ce ko gwamnati me gwamnatin yanzu da take ci ne ko kuma dai su ɗan siyasan ne suke da aƙida irin wannan na cusa wannan aƙidodin domin su raba kan al'umma su samu su ci nasara a harkar siyasa wannan abin ya kawo fitintinu dewa domin birnin Duala birni ne wanda ya hada kowa da kowa al'umma na nan kabilu na nan iri-iri kasar Kamaru kusan kabila 300 ne a nan kasar 200 ne da wani hagu da ku 60 ne to saboda haka ana zaune lafiya babu abin da ya kawo wani fitina sai yanzu ne al'amuran suka dawo suka birkice suna neman tabarbarewa su kuma kabilu waɗanda suke kiran kansu ta cewa su ne ainihin asalin yankuna su sun dauki wannan abin sun cusa ma kwakwalwansu cewa su ne ya cancanci su yi magana a yankin yanki kuma ta riga ta haɓaka ta kai wani matsayi wanda yau su waɗannan da suke tinkawon abin tsiraru ne ba su da yawa tsiraru ne kuma lokacin da 'yan mulkin mallaka suka taso suka zo suka kore mutane a Fort Jos tare gaba ɗaya turawa suka kore mu turawan jamus su suka rubuta tarihin ƙasar nan saboda haka suka rubuta karta na ƙasar nan suka saka kowa inda suke so saboda haka da suka zo kore kowa suka yi su suka yi bangaren su wayansu suka yi sashin Bali wayansu suka yi sashin Akwa wayansu kuma suka yi sashin Nebel mu kenan Hausawa a gaboro mu na Nebel saboda haka ba su suka ba mu wannan wurin ba bare har su zo su yi tinkahon cewa za su yi iko da mu yawa saboda haka lokaci daya aka koro mu kuma mun san daga ina suka fito saboda haka kullun ana magana waɗanda suka tari mutane a nan din suna nan kabilun an san su su kuma ba su tada hankali da yawan magana ma akan cewa wai su suna magana dan ƙasa ba su wannan magana su waɗannan kabilun su sun tari mutane shine a wani tattauna da aka yi wani yake fada yake ce su sun tari waɗanda suke ta magana a yanzu nan suke neman cewa su ne 'yan ƙasa su kuma ya ba su tari sauran al'ummu da suka zo birnin Duala kace haɗin kai da zaman tare al'umma Bahaushe a ƙasar a nan birnin Duala wato in ba ce ana maganar shekara kusan fiye da 300 da Bahaushe ya zo ya kafu a nan saboda haka tun kafin tun zuwan Portugal Hausawa suke nan saboda haka ba wani abu ne da ya kamata a tada hankali ba su kansu sun sani sun san tarihi saboda haka tare da su muka tari Jamusawa a nan ƙasar babu wani abin da za su nuna mana ba mu san me yake damun su ba kaman da malabar ya faɗa neman matsayi ne saboda haka su kullun a burin su mallaki mutane kuma ba sun cewa su riga sun yi asara ba tunda suka dauki filayen su da wuraren su duk suka sayar ma wayansu kabilu wannan kin ga yau in ana magana wanda yake zauna wuri ba shi zai magana domin kai baka da wani abin Malam Dauda labaran Hausawa sun zauna lafiya da dukkan sauran kabilu na kasar Kamaru ana samun Hausawa kuma a dukkan jihohi goma na kasar Kamaru ba bambanci babu kabilanci to me yake haddasa wannan kabilancin da ake kawowa a nan birnin Duala kaman da kuka ce son kai ne da kuma neman gurin zama babu wani abin da yake haddasa wannan shine son abin da muka faɗa ne abu ne zai yi siyasa na ciki son kai na ciki da kuma kyashi to wannan abin kuma kyashi abu ne shi malam Bahaushe wani professor ma ya faɗa yace babu kabila wanda take cudanya
abinda suke kira integration da faransa, wato take saurin cudanya da al'umman da ta samu kamar Hausawa. Dan ita Hausawa yanzu misali inda suke zanga zangan nan, a ce a tara duk ɗan bunaberin din, a ce sai kai duwalanci zaka wuce, zaka samu Hausawa da yawa sai su yi duwalanci, kuma su sai su ci jarabawan su wuce maza da sauri, kuma su a ce musu yi Hausan ba za su yi ba. To ka gani, to sabida da shi Bahaushe wannan baiwan Allah ya yi masa a dukkanin kasashe ma na Afirka gabaki daya, domin ko ina aka nema za a samu, ko ina zaka samu zangon Hausawa. Kuma abinda zaka lura da shi zangon Hausawan daga nan Cameroon din har ka tafi kasan Benin har ka shiga Togo Ghana, zaka samu inda Hausa ke zama cibiyan garin ne, zuciyan gari. Abin ni dake ban duk inda zaka samu Hausa sun zauna, kasan mallam bara Bahaushe dan kasuwa ne, duk da yaje kafa koli sai kafa kayan koli sai yake zama shi a inda kai mamaki aka yi samu wannan wuri, tsakiyan gari Bahaushe ke zama duk inda yake a Afrika ne zaka samu wannan angwa, kuma shine angwan da yafi shahara. Angwa yanzu aka ce maka Duwala ko kasar wanda kaje aka ce Newbel, a to aka riga an san Hausawa, an san da kaci Newbel da kan Duwala ma lokacin da tura aka zo ai anan ya sunan shi inda foro yake baki ruwa yake, baki ruwa ka ne anan suka kafa kasuwa kware kware anan suke da nan ne tsohon gar, Jamusawa ne suka kora su suka dare su inda muke a yanzu, haka ne, saboda haka anan suke baza kolin su, suke sune ɗan kasuwa, ɗan kasuwa, babu wani kabilan kasan nan da yake kasuwanci a wannan lokaci, kuma sune wasiɗa tsakanin sauran kabilun da Turawa, she Bahaushe yaje ya sayo tukune zai sayar ma waɗannan, kuma su suke mu arnan kasan nan tarjama, haka ne a tsakanin su da Turawa, saboda yawan mu'amala da suke da su. To kin ga ma kai a taswira ma an kika duba na anguwanni, zaki samu yanzu akwai anguwan da suke kira Sebien Jongo, wai sabon zango yana ciki a rubuce haka, yana nan in ka tafi taswira yanzu masu na ƙasa yana nan rubuce a ciki Sebien Jongo da yake bakin mutum ba Bahaushe bane, wai Sebien Jongo akwai maimakon sabon zango. To kin gani duk wannan abu ne alamomi ne wanda yake nuna cewa ba yau Hausa suke nan ba, suke nan ba kwarai, eh kuma Bahaushe mu'amalar sa da mutane mu'amala ne na zaman lafiya, mai da dan wani naka ne, hankaka ne ji Hausawa, mai da wani dan naka, sabila da shi da yawa ta Hausawan sun goye waɗanda ba Hausawa ba, kuma sun zama da su Hausawa din, sun zama musulmai, suna mu'amala da kowa a cikin kwanciyar hankali. To shine waɗannan dai kamar na faɗa sha'ani ne na siyasa da neman matsayi dai kurum, a ce wai ni ne wane. To shi a yau tafiyan da ake a duniyan nan, in baka samu goyen bayan jama'an da suke duk gabaki dai angonka, baka ce naka tsiraru kuru za su goyi bayan ka, ai ka gani ka rage karfin kanka, ba zai yiwu ba, in ma zabe za a yi ko wani abu za a yi ka gani ka ragu. To ka ga dai ko abin nan da suke na al'adun su na gondon nan da suke kowani shi, to ka gani da lokacin da suka gayyato su Hausawa da wasu, abin ya an kayatar da abin, an kayatar da abin. To ka gani, to haka ake so zamantakewa a zauna tsakanin juna, wannan zai karu da wannan, wannan zai karu da wannan, shine dama alkur'ani ke cewa litta'arafu, zaka san al'adan wannan shi ma zai san naka, zaka yi maganar sa shi ma zai iya koyi maganar ka. To haka ake zamantakewa a zauna lafiya, amma muddin aka ce za ka kabilanci ba zai taba yiwa ba, abin sai kawo inda za a yi ta samun tashin hankali, domin in an san somin abu ba san yanda zai kare ba, gashi na muna gani ta bangare masu magana da turanci English shine ai malabaran. Tarihin Hausawa a ƙasar Cameroon tun kafuwan zuwan 'yan mulkin mallaka ake tare da Hausawa aka tare su da sauransu. To shin Jamusawa ma da suka shigo sun samu Hausawa da su aka dinga cuɗanya da sauransu, to me yake kawo wannan bambancin da 'yan nan birnin cinikayya suke so su nuna mana cewa su Hausawa wajensu ba da su aka fara ba, an zo an same su? Wato Rabi, ba abin da yake ba da mamaki a ƙasar nan, Bahaushe arnin ƙasar nan ya yadda cewa Bahaushe mutum ne mai kyakkyawar mu'amala, yana mu'amala da mutane ba tare da wata matsala ba, Bahaushe ya juma ana tare. To amma yanzu abun juya ya yi, wanda ba a fahimci me ya kawo wannan irin fitintunin ba. Bahaushe a ƙasar nan tun zamanin 'yan mulkin mallakan farko da suka zo, su wanda suka ba ma ƙasar Cameroon masunanta sun tadda Hausawa nan, saboda haka Bahaushe ɗan kasuwa ne. Matsalar Bahaushe shine ya tashi wannan garin, ya je kafa wannan garin, ya je wannan garin, ya je kafa wannan garin.
shi bai riki gari daya ya zauna ba sai daga bayan nan aka soma da Bahaushe ya ga daman yin wannan da ya mallaki komai domin Bahaushe ne ya koya ma arnin kasan nan kasuwanci Bahaushe ne ya nuna masa cewa za a zo a ka kaya a kasa Bahaushe ne ya nuna masa cewa za a daukan kaya daga nan akai wani wuri ba hatta cin naman nan arnin kasan nan bai san yanda ake ba wannan dubasu cin nama ba Bahaushen kasan nan ne ya nuna masa saboda haka duk wani abun da ke ga arni ya yauke iyayenmu sun zo sun samu arnan bante suke sawa na ganye bante na ganye suke sawa a kasan nan Bahaushe shi kadai ne yake da abu zai saka rigansa ya saka tun kafin zuwan turawa zai saka riga ya saka ma kansa ya fito amma wayancin tsirara suke yawo tsirara aka same su Hausawan ne suka koya musu sutura suka ba su sutura suke dinka musu a yau yau akwai wanda suke sun dauki manyan kayan mu ma ya zama nasu ya zama al'adarsu kuma an aka ce musu daga ina aka samu ne su ce kayan al'adarsu ne kuma ba za su yi dinka ba mu Hausawan suke kawowa mu dinka musu to kin ga duk wannan abubuwa wannan yana nuna cewa Bahaushe ba yau ya zo kasan nan ba kuma su wato kyashi ne ko kuma dai harkar siyasa ce ko son kai yawa da son kai shine ya kawo suke nema su birkita zaman domin duk da Bahaushe ya zo ya zauna kina ganin wurin tana zama alƙarya babban wuri shi Bahaushe bai zama a wuri sai wurare da suke da abin nan ake da ƴan kasuwa ake cuɗanya ake mu'amala sosai saboda haka anan ne yake tashi ya zama babban alƙarya a abin nan wannan rikicin su kansu sun san tarihin ƙasar nan ya nuna cewa Bahaushe ba yau yake duk jihohin Kamaru Bahaushe na nan kuma yana jin yaren wurin kuma bai bar nashi yaren ba al'adun ba saboda haka ya rike nashi al'adun da kuma komai bambanci da sauran wayansu kabilun kenan Malam Dauda labaran me Hausawa suke tunawa game da abin da ya faru a nan Bonaberi kwanan nan domin na san cewa da abin da ya faru nan kun samu kun tattauna da shugaban mu da sauransu to shine dai abu daya ne aka Hausa suna cewa ka bi ta barawa bi ta babi sau mu ma akwai dai fuffukan da zamu zargi kanmu da shi ba wai maganan ko asali ba a maganan sakaci a gurin tabbatar da tarihin mu kanmu da kanmu ko a rubuce ne ko kuma mu rinka fada kisan abin yana haduwa ma da wani cewa cikin wasu ƴan uwanmu in na dauki yanzu shashin musulunci akwai cikin ƴan uwanmu waɗanda ma suke fada wasu annan cewa mu ba ƴan ƙasa bane Hausa ba ƴan ƙasa bane duk wannan an sani duk wannan an sani to kuma musulunci ya hada kanmu ma gabaki daya musulunci ba maganan ma wani kai asirin kaza ko asirin kaza ne to amma kan yi haka wasu suna kan bata Hausa su ce ai ba ƴan ƙasa bane to kedi abu daya ne kamar yadda na fada tabbatar da tarihi wannan an samu an yi shi wani lokaci da sarkin Hausawa Allah ya ji kansa Husaina da Mulabbo ci kashin shekara 25 a mulki an kawo tarihi kwarai na Hausawa a rubuce nan an rubuta to Allah ya ji kanshi yayi Alhaji Ali Adam to shi ya kawo wannan tarihin a rubuce da wasu dai aka yi bincike kuma kwanakin nan ma da aka shi ma wannan sar sabon sarki Adam Husaini to kaga an kawo ma wani malamin tarihi ana kiran dubbe an ehe wanda ya zo kawo tarihin Hausawa tun lokacin wancan tarihi na kasar Hausa yau abinda mutane za su suke wauta da shi ai lokacin da Hausawan ma suka iso kaman su kasashen kaman Kamaru ai lokacin ba Niger ba Nigeria ba Mali ba Kamaru ma sunan Kamaru ma bane taraka ce waya ba wajen dan Kamaru bane lokacin da yake Kamaru ma ba Kamaru ba sunan Kamaru to sabira da shi mutane su rinka fahimta irin abu irin haka da dauloli ne aka yi da yawa suka wuce su ambir na daulolin Mali ne sunan na Songhai ne na ina ne ga sunan na Ghana da sauransu da daular Usmaniya to yanzu ina Usmaniya daga baya ya zo a karni ma na 15 to abinda ya kamata mu Hausa mu yi a tsaya ne ya zama mun tabbatar da tarihi domin yaran da za su zo daga gabaya domin akwai wasu yaran da suke nuna cewa a cikin takaddu aka tambaya kaman za su yi wani jarabawa ana tambayan su asalin su basu sani ba kuma an ce muku asalin Bahaushe a cikin kundin ƙasa daga Adamawa ne Adamawa ake sakawa mu da kanmu mun san ma wannan shahararren gari a cikin Adamawa wannan da Hausa ne mai ganga ga sunan garuruka dewa wanda ake samu Hausawan cibiyan garin ne to sabila da shi mutane wauta ne ka dauka cewa a cikin gari ƴan ƙasan din
kabila daya ce ko gagarin ma gagarin ma akwai din aka ba ma majalisar dinkin duniya kwanan nan a kan iyaka haka ne a Isram Nord da aka ba ma Hausa aka haka ne duka duk sunanan ka tafi ma shashin abin nan shashin English zaka samu gari kamar su jigajere su jatau ga su da Hausa ne duk ana samu wayannan garuruka wanda da Hausa suka kafa da Hausa ne ake kiran su to ka gani ba wani magana kai dai abu ne da zamu ce mu kira muke yi da kada mu Hausa mu bi wayannan mutanen ayi wani tashi hankali a rabu da su su rinka zanga zangan nasu ba abinda zai sanja ba wanda zai canja tarihi in Allah ya riga ya baka wani matsayi ba mu cirewa ba abinda zai sanja a ciki haka su rabu da su su yi ta abinda za su yi na zanga zangan kowa ya san gaskiya yau in ka zo a inda suke kira rompo in kace je vais chez tanko zan tafi gurin tanko za ka ka har gidansa to ka kin gani to ashe tarihi ya tabbata sabi tarihi ya tabbata ba inda zai a share shi to sabila da shi abinda muke kira ga yan uwanmu mu kwantar da hankalin mu amma mu ma muna da aiki wayanda suke masana a cikin mu wanda suka yi karatu suka yi ilimi ko suka yi shashin su tarihi da sauransu a zauna ana tabbatar da abin nan ana tattauna alhamdulillah muna da gidan irin television kamar wannan ana zuwa dai ana tattauna mutane suna jin ainihi gaskiyan tarihi yanda yake dan mutane su ya zama na suna fahimtan abin da ake ciki kuma an so samu ne a cikin harsuka ma wanda mutane za su cikin faransa ne da ingilishi ana yi domin mutane su ji gaskiya su kuma san gaskiya kuma abu ne da yake tabbatacce a cikin kundin kasa ma wato na tarihi da suke kira archive national in ka tabi zaka samu shi ba Hausa zaka same shi a dukkanin jahohin ana samun sa a dukkanin jahohin to wannan ba abu bane ma da za a yi zauna ana jayayya tunda abu ne yake na rasmiyan tabbatacce a rubuce waye zai canja za su je su share ne ba zai ba su isa ba to shine abinda muke so mutane su fahimta kenan mu zauna lafiya da kowa kamar yanda iyaye farko suka goya ma waɗanda ba Hausawan ba kuma suka zama da Hausawan dai haka a bisa al'ada da kuma addini to mu kuma haka zamu tsaya muna ba wa ƴan uwanmu cewa kwantar da hankali ba komai ba wani abin da zai sanjawa insha Allah Malam Baran me za ku ƙara akan abin da takwaran ku ya faɗa da ni mun zo ƙarshen shi muna kiran dukkan yani wani masani mai ilimi da sauransu cewa ya zauna ya tunani ya ba da tashi gudunmawa ta yanda za a yi tarihi ya tabbata a rubuce domin rashin tarihi a rubuce babu hanyar da za a yi a fito a yi wannan yakin sai da ilimi saboda haka masu ilimi suna da rawar da za su taka wanda zai taimaka saboda haka masu iliminmu ku tashi ku taimaka domin a bayyana tarihi a shiga gidajen kafofin labarai a yi bayani Bakandamiya tana ta kokari yawa Bakandamiya shugaban Bakandamiya muna jinjina masa ya tasar da wani tsari na hada dukkan tarihi na kasar Kamaru to Allah ya bashi dama da ikon gabatarwa to Malam Dauda Labara mun zo ƙarshen shi to balebi muna godiya da gayyatar mu da aka yi da kuma wannan maudu'i da muka yi a yau da fata alheri muna gaida duk masu sauraron ko kallon wannan tasha da albarka madalla wannan shiri na zance madalla Malam Labara mun zo ƙarshen shi to jama'a muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci kuma muna mika godiyarmu ga babban mai gidanmu da ya bamu dama muke wannan shirye-shirye Allah ya kara mu lafiya madalla to jama'a mun zo ƙarshen shirin mu a madadin duk abokan aiki na har wannan shiri yake zuwa akwatin talabijin ku muna da a gurin daukan hoto muna da Dalebias a hada wannan shiri muna da Shosha Jindo wanda take gurin sauci kuma Sandra Ebode Baramu Mantada Abdul Goma da Malabaran da suka taya ni hada wannan shiri da ni mai gabatarwa nake ce muku she mako mai zuwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ta lafiya